أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar musulmi na faɗin duniya kamar Togo, Najeriya, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe, ina kowannen ku fatan alkhairi. Zazzafan sirrin tasrifi insha Allah ga WhatsApp number mu nan 081033048786 akan bayanin da muka yi wanda ba a gane ba, mutum zai tuntuɓar mu ko kuma yana so mai masa aikin kai tsaye ko kuma insha Allah yana so mai masa ƙarin bayani a kai, ga dai number mu nan. Abin da ake nema kuwa da izinin Allah ana neman wani turare wanda zan ɗora muku shi insha Allah a wannan bidiyo kamar yadda kuke ganin shi insha Allah. Waznun za ka nemi Waznun original made in India. In ka same shi da izinin Allah sai ka samu insha Allah kwali insha Allah kwali ake samu mai ɗan girma da izinin Allah. In ka samu kwali sai ka samu samfurin kalar kuɗin da kake so ka fitar insha Allah sai ka shafe wannan kuɗi insha Allah da wannan turare mai suna Waznun, sai ka yayyafa kuma a cikin kwalin insha Allah. Sai ka samu farin yadi kamar rabin yadi insha Allah sai ka siya shi ma ka yayyafa masa wannan turare sai ka rufe bakin kwalin da shi, sai ka kashe fitila ka zauna a cikin ɗaki insha Allah. Wannan shi kuma hatimi da iznillahi ta'ala shi ne ake zana a cikin wannan farin yadi. A jikin farin yadin za ka zana hatimin sai ka lullube wannan kwali insha Allah. Sai kai alwala kai nafila raka'a biyu ka gabatar da mai fita wal amr. Abinda mai fita wal amr ke nufi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, istighfari, hailala da sauran abin da ya sawwaka insha Allah. Sai ka fara wuridin innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun, innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun insha Allah. Sai kai 1111 sai ka fita ka kwana a cikin wani ɗakin, tunda asuba za ka dawo ka buɗe wannan kwali ka ga ya cika fal insha Allah da kalan kuɗin da ka jefa a ciki. Abinda ba a gane ba ga WhatsApp number mu nan bisa